gaya miki samun zankaɗi iya kamanci a unguwan nan ai ba gaskiya kana ziga ni da yawa. A'a ai kyanki ne yasa nake ce miki wannan abu mai tan samun kyakkyawa irin ki. Alaikum salam. Yaya Mijina ne. Mijinki? Ke wai wannan? Ba Allah ana mun fara za kai ko su direba ko su kwaci domin zan yanke muku wutar lantarki a gidan nan ba kwa biyan wutar lantarki. Buhari ya ce sai mutum ya biya wuta za a ba shi wutar lantarki. One by one zan biyu. Dalla in yanke muku wutar lantarki. Buhari ne baka izini ka shigo min gida? Shugaban kasa ba? Shi ya baka izini ka shigo min gida? Shi ne yake in bi gida in yanke mutane wutar lantarki. Tambaya ɗaya ne maka. Shi ya baka izini ka shigo min gida? Ni ina pipe da ake fasawa wutar lantarki take cikin ruwa. Ba magana pipe nake maka ba. Ka dai san wannan aikin ku? To ni ne shugaban masu fasa wannan. Ba magana pipe nake maka ba. Ina ma magana ka shigo gidana na sanna. Kuma ka shiga hurumin da ba naka ba. Karatu nake koya. Kuma iyakacinka a matsayinka na dan nefa a zaure zaka tsaya ko kuma kan falwaya. Amma yanzu na ganka kofar ɗakin matata. Ai karatu nake koya mata da alfalaila. Ka san idan mace ta mutu ta je lahira to nawa kiri zai zambe ta ce yan mata ta ce na'am ina bayanan alfalaila ta ce ai ba san shi. Zaka cire hannunka da kan tumbina ko ba zaka cire ba? Na cire alfalaila. Ai ni a wanzami na san ka. Alfalaila nake. Kana fama da jaka da zabira. Ka san wani lokacin da muna auro ta na kawo ta gidan nan baka wurin baka cikin waliyanya baka cikin waliyanta ko sha dawo wanda suka je suka shaida babu kai a ciki sannan kuma idan ta mutu da kawaidi za a mata tambayoyi a cikin kabarinta. Akwai wannan littafin da nake gani. A ina aka samu wannan littafi na alfalaila? A ina aka samu littafin na alfalaila? Allah wakili ne zai ce yan mata me ya ta ce Allah ne. Malam zaka rena mun hankali. To menene biyu ita ce Allah da Annabi? Menene uku ita ce murhun tsakar gida? Yan mata menene hudu? Ta ce gabar da yamma kudu da arewa. Yan mata menene shida? Ka ma rena mun hankali ma kenan da na tsaya ina sauraron ka. Zaka cire hannun ku zaka cire ba. Yau sai na yi ma illa a gidan nan daga yau ba za ka ƙara sha'awar kwartanci ba. Wallahi na san yau na san tsakanin zagi da 'yan daddawa ba su karbi ne.